wayo ne mutuwa bata kyala kowa ba wayo ne wayo ne wayo ne wayo ne wayo ne wayo ne mutuwa bata kyala kowa na roƙonka ya Allah ka haska kirjina ka tsaye da zan yi waƙar mutuwa satarar juna Allah ka lamunce ka yarda wanda da ya ji dauya ba da ya hawaye ba ba da ya hawaye ba wayo da wayo wayo da wayo ne mutuwa wata galabuwa ni dole kuka ni dole kuka ka tun da daina ta marayayye a san farayayye dole zai zama gawa sa ganye kamar kwada gani sa jifa kasa zai yi ba wai ba kasa zai yi ba wai ba mai saurari abatai sai sa na kuka sai ta zuba hawaye abadai ke sa na kuka shi ta zuba hawaye na tuno yanda mutuwa ta yi wa babana da yanda ya rike mu ba da kunci ko ba cuta ba ba da cuta ba kullum da yamma malam in har baban mu zai dawo sai ya siyo dan abin daɗi baban mu ya kawo mu ba muna tsalle mu ba muna tsalle muna lale da marhaba lale da kai baba muringa kakka rigar baba muna ta jin daɗi mu shigo mazauna mu shigo mazauna cikin rumfar inna mu mai fadi ina tararraba abin da ya kawo daga madaddi ba daga madaddi ba mai saurari kama yanci a shiya magarba ta yi baba sai ya kai mu gurin alwaba ya yi mu mana koyi kullum yana lura kullum yana lura ya ga waye bai yi daidai ba bai yi daidai ba muna ta yin alwaba shi ko baba muna lura da mun yi dan kuskure a ciki sai baba ya yi gyara haka ma wajen sallah haka ma wajen sallah ya rufe gaba mu muna duwa gaba mu muna duwa wayo ne wayo mai saurari lokacin bikin sallah kwai badangarci mahaifina wai Allah wai Allah lokacin bikin sallah kwai badangarci mahaifina sutura ta alfarma sutura ta alfarma zai madadani da yayyena a cikin abokanmu a cikin abokanmu da gani ba a fi mugata ba ba fi mugata ba ran yawon sallah baba ne ke kai mugun kallo wai Allah mai saurare ran yawon sallah baba ne ke kai mugun kallo mu je gidan zo mu kalli bari har mai ta mai gwalo a gama wai lallai mu je gidan zo mu kalli bari har mai ta mai gwalo da kan abin daɗi da kan abin daɗi ya siya mana bambancewa bambancewa wayani
mai saurare irin wannan rayuwa ba mu kai da babana irin wannan rayuwa ba mu kai da babana mutuwa da karfanta mutuwa da karfanta da ta so ɗaukar mahaifina sai da wulayi kullum cuta yau gobe ba lauwa ba lauwa mai saurari an wayi gari a yau cuta ta ƙara yin ƙarfi baba sai ya ce a kira gwadabe su yi shawara ya fi da zuwa gwadabe sai baba yi lallai da zuwa gwadabe sai bayewa ya an wayi gari a yau cuta ta ƙara yin ƙarfi baba sai ya ce a kira gwadabe su yi shawara ya fi da zuwa gwadabe ya ga baba bai samu sauki ba bai samu sauki ba da zuwa gwadabe sai inna ta sanya tabarma da zuwa gwadabe sai inna ta sanya tabarma baba sai ya ce masa aminina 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 mazo mi hannu tashi kuma yanzu ba dama mazo mi hannu tashi